jama'a, turawa da suka ga man fetur ya hito ɓalalo kwararo sai suka rikice, sai suka ce ba sai dai yawo. Koma gehe, ba maganar demokarasiya ba ce ake yanzu, magana ce ta mu. Don haka ku koma gehe. Da ba kun ce kun samu takunkumi ba? To me yasa shi man fetur ɗin kuka ƙi ku sa mai takunkumi? Sai kuka ce man fetur wato ya wuce. Yanzu kun ƙara nuna ma duniya cewa ku maƙaryata ne ku, sannan kuma ku macuta ne kun maha'inta. Wato kun san ku sa ma al'umma takunkumi, amma man fetur ƴan ku ba za ku sa mai takunkumi ba, kun dai ji kunya. Sannan kai mai dalili nan da kwana biyu da suka wuce, ka hito kake cewa ai turawa ba za su taɓa bari ba wannan mai ya can turai, kuma ƙasar Benin ma muna cikin takunkumi. Kai ka yi tsammani turawa jahilai ne daƙiƙai irin ka, wanda kai kanka baka san kanka ba, balantana har ka san wani, balantana har ka san ƙasa. Kai ka yi tsammanin turawa jahilai ne irin ka. To yanzu ya ake ciki, ya aka yi su turawan suka ce man fetur ya wuce. Shi yasa turawan nan ko? Wallahi ni shi yasa ma suke birge ta wani bangare. Saboda kadiba ga yanda al'ummar suke son su. Saboda al'ummar su ba, kaji ho turawan da ba su da man fetur, ba su da ƙarhe, ba su da zinariya, ba su da iccen nan na katako na koba, ba su da kaza, ba su da kaza. Amma sai kaji an ce wai an ga turawan, wai duk wata sai kaji an ce al'ummar su wai ana ba su albashi. Kaji an ce musu asibiti kyauta, magani kyauta, makaranta kyauta, kaza kyauta. Duk ba su da wannan arzikin, kuma da kayan mu ne da suke iba da kayan da arzikin mu ne da suke iba duka suke samu wannan abu. Amma mu kasashen mu da muke da duk wannan arzikin ba abin da muke cikin shi illa bai cin wahala. Wannan magana ce da muke faɗi, wasu jahilai daga cikin mu ba su mana faɗi. Ku kun isa kwana mu faɗi? Kun isa kwana mu faɗi? Kashi nan ƙasar Morocco fa ba su da mai ko tarhe, ba su da kwalta ko tarhe. Amma idan ka je ƙasar gabaki ɗaya hatta cikin unguwanni ko ina an zuba kwalta. Amma mu aka yi magana a ce wai a jira wai Allah lokaci yana zuwa. Mala'iku kuke son su sabko su tono muku man fetur, ko mala'iku kuke son su sabko su muku aiki. Duk wannan dalilan da Allah ya baku so kuke yi mala'iku zo su muku aiki. Wani irin mutane ne ku? Dole ku za ku yi makanku. Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman ay fala tuzallimu ko fala tuzlimu. Ni Allah da na halice ku na haramta zalunci akan kaina, na saka shi a tsakaninku abin haramtawa. Allah yana da ikon shi da ya halice mu, ko mun yi daidai ko ba mu yi daidai ba, yana da ikon ya halaka mu. Kamar yanda ya ce wala ya kafa uqubaha. Ai ni Allah idan na halaka al'umma ba na jin tsoron abin da zai biyo baya. Amma ya ce ya haramta ma kanshi zalunci, sannan ku zo kuna zaluntar mutane ku ci za gama lahiya. Matakar ba zalunci, matakar ba adalci aka tsaida ba, ba za a taɓa gama lahiya ba. Allah ya ce ma al'ummarsa, duk al'umma ko kahira ce idan ta tsayar da adalci, Allah ya ce ko da kahira ce ni na yi alƙawarin zan taimake ta. Shi yasa kuke ganin an ga turawa a cikin jin daɗi, mu kuma muna cikin wahala. Saboda abin daga gare mu ne. Mu abin da ba magana Allah, mu ne, Allah ya ba mu dalilai, ya ba mu arziki shaida ƙasa, mu ne da shugabanni da muka samu azzalumai na da 'yan tarayya da suka kashe ƙasa. To wannan abin ya zo ƙarshe da ikon Allah. Muna fatan Ubangiji wannan gwamnatin tamu, muna fatan Allah ya taimake ta, ta tsayar da adalci, ta ƙirƙira ta gashir suna masana'antu wato na hannu, a kai mutane yara equal technology ba equal zalla ba, yara a equal su koyi sudir, su koyi fenture, su koyi installation ta ruwa, su koyi installation ta wuta, su koyi gyaran mota, su koyi gyaran mashin, su koyi kaza, su koyi ɗinki. Duk yaro da ya taso, ko da yaro yake taso yana da sana'a, ba ruwan shi da gwamnati. Amma an zo an ɗura mutane boko zalla, kowane yaro in ya taso shi dai karatun shi da sai aikin gwamnati. Adalci in dai ba shi aka tsayar da shi ba, al'umma ba za ta taɓa gamawa lahiya ba. Mutane ku san wannan, shugabanni ku san wannan, kuma ku hardace wannan.